domin samun waƙoƙin wasu kan yabu da shayi wasu kan garzaya ta da mai suna kuma tv mai kama da tv kai mana subscribe sannan da alamar kararrawa da sauransu muna can ni ne jibuta wanda aka sani al'adun da har yau ne kan yi su samu sababbin hanya da Allah ya da subscribe godiya da ke da rikarin bayani zai iya tuntuɓar ranar wanka bayyar so ga wanda yake da ayinka kar yayi nisa ranar wanka bayyar so ga wanda yake da ayinka kar yayi nisa duka suke yana da rabon soyayya ina gano sai dai an samu karancin niyya karkar jinkiri ko nauyin harshe in har ka gano wacce a zuciyarka ta samu saniya ganin an ka dale dole ka cutu wata ran ka tuno haushi za ya sa ka cikin jin kunya to ga shawara mai sinyin aure tun wuri ne mu budurwa domin ba a fafe gora ranar tafiyar nisa ni ma na aminta da soyayyarka dan na gano kai wayayye da ya fagen soyayya wanda ya kasa bayyana soyayyarsa domin tsoro ya zama mai noma babu fatanya mai neman kawo da kare wahalle ne sunansa sai kaga an daga shi a ce yayi hanya komai ka kayo sa kwarin gwiwa dan mai lalaci baya cin nasara kuma baya fitowa sai an nisa a gare ki zan bayar da mana ita ce tawa soyayyar da na dauka da baki daga amana ba ta da wahala a wajen dauka na da muke ta bani da sauran raki soyayyar da bayar na da amana da akwai kuka a bai jaki ya dinga dokar taiki wanda ya zo mu nuna mai soyayya shi ne daidai domin kowace rana sai labari in an nausa bakin ganga na zaɓa mai ban tsoro yaya cike wani abokan kan tsaki wasu babu gani tun da lokacin mu da saura kai hake bai mutu ba ɗaya da rai da rubu da bai da shigo na shigo na fita tun da ban kama da rago da daren mai zinki ba hakar bai so wakatin tarihi a san nake kafuwa ko kumfa ta tashi ba ta rai da ruwa sadara ta zo don ake fitar da ruwa don wani yara shi yake gini da ado shi mawaƙi ko ba kiɗi yakan yi amo makaɗi duka mai sanya zama za ya zamo ita waka kuwa sai da ni kama da gamo da masu ilimi don nazarin sani a gino nasarorinmu na koya ne muna ta gani martabar mu tana nan mawa fishi da wani wanda daga ya cutar da mu akwai masani da zai yi mana maganin sa za mu gano masana ta ɗaya ba da shishige a guri
abinda ake nema na nake zuwa da wuri. Tusa kai na ga bakin ciki yake guziri, shi arziki ko a gidan ka kai ta da shigo. Isa a yaƙi na ta gaisuwa ga dubu na masoya na wanda masu sun mu rabo. Komai wuya na san cikin ku babu jabo, alabar mu da kauna idan na rai da rabo. Bakin ganga na jaba mai ban tsoro, yaya ci da ke munafukan ƴan tsaki. Mutum mugu ku haɗu kuna gaisa, da ka juya kai kadai yake kushewa. Ba shi da buri sai dai ya ga kayi macewa, ana kuka kan kashi yana narawa. To ku kula shahu yana cikin yan tsaki, gulkwai daɗin zama idan ba baki. Allah wadaran munafiki makusanci, ka ba shi zama shi ko ya baka maɗaci. Wayo na rashin sani zama da mutunci, to ku yi ta bakin cikin domin mu muke ci. Allah gode ma. Mabuɗin fahimtar gane ɗan adam na da girma, kowa ya fara shi kuma zai burin rashin hankali ma. Kina ganin na makance soyayyar ki ta firgita ni, na kasa bambanta safe da rana kafafuwa sun yi rauni. Kullum tunanin kina ta yawa har ya fi ƙarfin ma'auni. Zan so ki zo da ɗauki ki tunkar sankiyar na kastani, bako idan dai ya so ka buri ne ya samu gumfana. Wasu sun kira su mu kawo dan laifi a so ba ruwa, komai laifin masoyi ai da ido ba a gani ba. To ki tunani da joni ba wai kinkin ke tafiwa, to an halicce ni ne da san ki ba wai ganin lokaci ba. Laifi rashin furta sogun wanda ka so shi fili da koya, a ci rashin karbuwar kaga wanda ka so shi ya juya baya. Kaɗaɗi da zafi su kan saka zuciya har ta faɗa ga jinya. Lallai akwai ɗimuwa ne soyayya karancin musaya, so ba na baki ne bai tasiri idan dai da karya. Shin mai bukatar mu je hajji sai sallah da kwanan salati, daga so masoyin da baya suna fara kwana a titi. Da na ji matar shi ke bata da najar siya ko a kance. Shin mai laifi na kalmomin so kwanan ta za ta yi, su ɗalibin lokaci ne da saurin ka sai ka yi latti. So ne mamunan fahimtar gane kowa ya fara shi kuma zai burin rashin hankali ma. Kin ga ai ba ku kowa a zuciya can ban da ke, mana fahimtar bayani ko wanne idan ba biki. In na yi rashin sukuni tabbas na yi nisa da ke. Me zan yi ne din ki yarda da ni mai san ki ne so na sanga. Na baki fin da ATM na kuɗi ko nawa zai ki wasa, na baki waya ta ki bincika ko wacce falda ki kusa. Sai ta bincika ta na yarda a ko ina in na motsa, da ce cikin zuciyata daga ke bana kulla kowa. Wuri nake ki fahimta ni ma ki dan ban kulawa. Har yau ban gaza ba ina neman dama a winki, soyayya ta sa da cikin halin da na tsinci kaina. Wajen so yana da ban tsoro, shi dai ke wa zuciya horo, da na ce ana cewa mu nema ba zai ki samu ba. Ina kasa gano waye ni, so ne zuciya ya min ramuni, idan magani kuke son ba ni ku kyale ba za ni warke ba. Kafata ta
ta sadaukata ya yaran da ke ta tatata idan kin kaba na kalmar so da ba zan zamo maraya ba akan san gini kana soto a kullum ina ta san batu domin aljanu na soko an roƙiya ba za su kone ba soyina a ce kira bani cikin zuciya ki kara ni na gane ina da amfani ni ma ban tuwon asara ba nasara ta wa za ta yi goshi harkin ka azza har sashi so wanda ba a rushe shi kuna za a yau da kan gumba ina nan ina ta tsammaye da ke duniya ciki raye to ba wacce za ta burge ni da na san ba za a samu ba akan san ki ne makaho ne da komai gare ni duhu ne kawai inda kike nan ne haske ba iskili nake yi ba wahalta nake kamar guga ina shan bugu kamar ganga ya fata nake ki yanta ni don so na yi min da kan gumba su mai sanya marajiyar su da sa sakarai ya dankin su ashe wanda bai shigo su ba bisar rayuwar hakika ba a kullum na aika manzanni na so gunki har da sakonni su kan yin nuni na dai baye ni ko ba gani nake yi ba su bai yiwuwa a sake shi kamar yadda ba a sace shi mai tsara bai iya tsare shi sassabe ne zai kara dawowa soyayya rayuwa wanda ya so ka kaso shi kai ma dan ka yaye damuwa sai kyauta ka sa shi dama